nan ai karatu na samuwa da wahala. Shekarar da naje karatun nan injin ga ma ina Ladi mai dan wake. To wallahi injin ga ma ko karatu ban na sanyi a lokacin. Jiya na ci wani dan wake mai dadi. Ure ne wannan dan wake dan waken da abu da kamar kai wannan dan wake kamar kunnen babarbare. Malam Tanko wallahi Allah ai abinda akwai malam abin dariya don ai dai sai akwai kai yanzu kai yanzu akan dan waken ne kai ba za ka zo dan wake ba a'a wannan dan waken na ta bai kai na wake wannan bai san dadin dan wake ba ne Dama wannan ba mahaukaci bane? Bokina kira mana dan sukulmin muna kofar gidansu kuma muna jiran sa. Ai ta tsiyar da yake ba mahaukaci bane? Na samu sana'a. Ke na jarraba. Da madama yanzu ina shirin kansa ne Ibrahim. Assalamu alaikum. Muna kofar gidan ku muna ta jiran ka tun da zari yanzu baka fito ba. Ya mana mana dan Allah. Aban Sori ya ce min yana zuwa ne kai hakuri mana aban mutum. Eh wakai Sori yana ta fada ma kan kaki fitowa. Boki ga kanan. Ya wannan fa idan laban nan gurin kai malam ni ma hukaci ne kai ya ina ce muku ni ma hukaci ne kuna cewa ni menene ku ba ni abin da yake jikin ku mana ya wannan ba wallahi wai ma hukaci ne mahaukaci ne wallahi mahaukaci ne ni mana malam ni mahaukaci ne wannan din mahaukaci ne